Ya naga ka bani kuma. Wannan SK ce mai kyanci ya ba Nakowa. Kai? Ya za ka ban koriya. Ai ta fi zuwa ka. Kai? Na fi so da ka bani wadda ta sa ni fitsari ina bacci. To ai wannan ma ta fi waccan. Allah? Kai? Dan small. Kai. Kana da makiya. Shi yasa ka ganni nan babu ruwana saboda ka san yan sanda duk sun sa kora da waye a wajen. Ga yan unguwa masu unguwanni sun sa kora. Shi yasa ina nan gefe babu ruwana da kowa. A'a to kai da kake sai da taba ina ruwanka da zama cikin mutane. Duk wanda ya mun sai na buga mai almakashi. Kan ma kama almakashi. Allah. To Kano Smart ma shi ya bani jarin nan. Sab. Haka kwanakin baya wani gaye mai gaskiya. A wannan ai babban yaya ne. Wani babban yaya ya dinka sai da ganye. A Nakowa kawai ka je kai suda ne bakin surutu shi yasa bana son yan unguwa su zo su wannan. Ai ni kaga din na sai taba ma kaishin ta ma sa na surutu yake ba ma he na sha ba. Kai ni fa bari ka ji in ga ma dan sanda ma ba tsoron sa nake ji ba. Gatse nake fitowa in sha ganye a gaban kowa saboda daurin gini Allah mutum in kututtufe shi. Billahi lazi. Kai fa ko billahi lazi ni ko da ma an kama ni roja ya karbo ni. Ma gaya ma ni fa ina da iyayen gida da yawa. Kai je ka sha abakka dan kai ma bana son na ganka anan. Ana ganin mu biyan din nan zaka ga yan tsurkun unguwa sun zo sun yo min shune. Six, 7. Abin da ya faru ake nufi. A faɗin siyasa an kashe mutum 6,677 kenan a unguwar Gagarau. Wannan shine abin da ake nufi. Gagarau kuma yalla bai? Eman, Gagarau. Ungwaggwada yalla bai. Ga guda biyu. Saboda haka abin da ake nufi unguwar Gagarau. Yalla bai ungwaggwadai. Kai, Kofrali? Yes sir. Baka da hankali ne? Inspector Ahmad Muhammad Garba na Muduka, Enkiya, Singam ko gashin baki. A siyo a Kofar Ali kana gyara mun a Little Police. Kana gyara mun karatu. Na yi digiri a America. Na zo na Lagos. Na je Abuja. Da muke Bangladesh anan muka haɗu da Angelu kuma kai ma ka san Angelu ko baka san ta ba. Kana gyara mun karatu. Ni na je waje. Kai kana nan gida. Kana gyara mun karatu. Ka duba ka karanta unguwar Gagarau. Haka ne? Baka da hankali. Saboda ka just stick. Put down. Stick. I just stick. Ka kama kunnanka. Dallon kwado kawai za ka yi. Wannan shine horon da za maka. Okay. Kwana. Bana so kai nisa da ni. You kwana. No? Stand up. Say stand up. Ni na babba da kai. That you kana nuna mun jan ido. Kai kafi ni ne? Yeah? Ka kara. Hold on. Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka. Ban da abinki wa ya san rana inda za ta faɗi. Yanzu na ka bar kofar gidan na idan ba haka ba zan maka ihun kwarto. Asabe ni zaki yi ihun kwarto? Farar leda. A'a, Sadiya yaushe aka sauka a gari? Yanzu nan da rata a gari kenan. To amma kuma naga kina ta sauri hankalin ranki a bace. Ba dole ka gani a fusace ba? Hajiya uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne? Kwarai kuwa. Ashe cin amana kawaki kika yi. Akan me zaka danga shige wa mijina? Gani ne yana wanke da kansa. Na karba na taya shi abin da ya kamata keki. Kowa ya tsaya iya matsayinsa ba ma buƙatar gwani taimako daga gurinki. Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki. Ni ma fa yar zamanin nan ce.
ba za ka iya raina min hankali ba. Ai kawai ka tsaya kan more rayuwarka. Farar leda. Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ta tsohuwar munafuka. Ni za ki ba a jiya jaka? Wallahi kullum ma zan iya gargala sun sa musu ashana kyanta ashana an kone. Kana kashe ta. Ke haba me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki. Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na kona shi da wuta. Kai, ka fi jira. Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin. Labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ka tsuke bakinka idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida. Na gaji da wannan masifa. 350. A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350. To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro ma. To shikenan ba komai za ka yi bayani a police station. Kai raka da ki ka samu shi a Farar Leda.